muka tunawa cewa da Allah cikin ikonsa ya sa na karbi harkar zaman shugabancin 'yan sanda a nan jihar Borno daga mai gidanmu AIG Abdul Umar, wanda ya samu ɗaukaka ya zama shine mai kula da shiya na 15 Yobe da Borno State. A lokacin da na kira ku da fara yi muku jawabi na yi magana akan cewa jadawalin da za mu ɗauka a aiki shine za mu ɗauki, ba za mu rinka fargan jaji ba, za mu hana laifin ya auku, ba za mu yi irin na kwana-kwana ba a ce sai laifi ya auku a lokacin za a rinka fargan jaji. Sannan kuma muka ce duk abin da za mu yi za mu haɗa kai da al'umma, saboda mai ɗaki ya fi sanin inda ɗakinsa ke masa ruwa. Duk wani aiki da za mu yi ba za mu ci gashin kanmu ba mu ce mu muka san an san kome, saboda laifuffukan nan da ke faruwa cikin al'umma yake faruwa. Yaran nan suna da iyaye, suna da yan uwa masu aikata laifin nan. To akan wannan jadawali ne sai muka yi hubbasa wajen tabbatar da cewa mun kyautata tsaro a cikin birnin Maiduguri da kuma wannan jiha mai dimbin tarihi. Sakamakon haka sai muka kai samame a unguwanni da matasa da suka shiga cikin harkokin shaye-shaye da soke-soke da wuka da kwacewa mutane wayoyinsu na salula. Ungoyin sun hada da kamar su 'yan nono, Abuja Sheraton, Jimtimolo, bayan kwata, Galadima, kasuwan shanu, bayan Tizako, koren tanki, hatta wasu gidaje da suka zama kangaye sai suka zama wajen ɓoyuwa ga wayannan ɓata gari. To a ciki sai muka samu nasarar shafke wajen yara wajen 78. Mun kama kayan maye a wajen su irin su shadisho, su ganyen wiwi, har da makaman da suke aiki da shi irin su adduna, wukake. To saboda mu kyautata bincikenmu sai muka ga cewa kamata mu tara su a babban cibiya na bincike shine CID. Saboda muka yi haka za mu samu hotunansu, za mu iya bincike a tsanake, kuma za mu kai su kotu mu tabbatar da an hukunta su. To da haka mun taimaka ma al'umma na kare tsaronsu da lafiyarsu da na dukiyarsu. Kamar misalin karfe 4 mun kama wasu matasa mata, za su sa kaya, su sa dogon riga, su lulluɓe kansu wanda muke kira hijab, sai su je shaguna su yi kamar sun zo siyayya. Wannan tana taya kaya, wannan tana baya, tana ɗiba kayan tana sawa cikin dogon rigan tana boyewa. Akwai mashin da ake kira agwagwa, keke na fiye sokuta agwagwa suke cewa, shi yana a gefe tsaye. In suka samu kayan suka zuba a ciki za su gudu. To ana cikin haka 'yan sandanmu da ke shawagi sai suka samu labari, aka bi su, aka samu nasarar cafke wata da ake kira Fatima Muhammad da shekaru 19, Fatima Adi shekaru 21, Hadija Musa shekara 20 da kuma Maryam Garba shekara 19, dukansu mazauna unguwar Dala a nan cikin birnin Maiduguri. Da aka kama su an samu kayayyaki da suka sace a wannan shagon, ya hada da irin su magi, katan din magi, katan din spaghetti, jarka na man gyada, gidan sauro, da abin sha da ake kira go fresh, da katan na ashana, da fulawa da ake yin burodi da ke da fankeke, da kayan da ke sa miya ya ɗanɗano spices, da kuma buhun semovita. Wayannan kayan sun sace su ne a shagunan wani wanda ake kira Muhammadu Adamu da kuma Adamu Umar da suke a unguwar Ingomali kusa da filin saukan jirgin sama a nan Maiduguri. Shi kuma wanda ke da keken wanda ke taimakon su zuba kayan, Adamu Shettima dan shekara 25. 'Yan sanda sun samu nasarar cafke su kuma duk an samu kayayyakin. Yanzu haka bincike ya yi nisa, na tabbacewa ma za a kai su kotu. Sai kuma waɗanda suka kware wajen kwacewa mutane waya, 'yan sandanmu da suke cikin farin kaya da suke yawo sai suka samu
rahoto cewa an kwace ma wani waya sunan shi Muhammadu Umar kusa da kasuwan da ake sai da wayoyin salula a nan Burin Kutu. Wayar mai kamar ana kiranta Infinix. Da suka kwace sai suna da keke napep, dama su ciki suke yawo a cikin gari da keke napep suke yawo. 'Yan sandanmu suka bi su a guje da mota, suka samu suka cafke su. Keke napep din dama an ga tambarin da ke ciki, akwai BUK 400 a jikin keke napep din. Da aka kama su a ciki, aka kama Muhammadu shekaransa 20, Adamu Abubakar shekaransa 20, Umar Zubairu shekaransa 19 da Bukar Ali shekara 21. Dukkaninsu mazauna Gomari ne na kusa da filin jirgin sama na Maiduguri. Wayanda suka kwata wajen shi wannan bawan Allah a nan kasuwan sai da wayan salula, an samu wayar. Yanzu haka an gama bincike, su ma kotu za a kai su. Sai kuma wani abin alhini da ya same mu, ɗaya daga cikinmu, ɗanmu, ma'aikacinmu ya rasa ran shi a hannun wayannan ɓata gari. Yana tare da crack unit, an kai shi aiki na musamman a Malari, ƙauyen Malari Kunduga local government. Sunan shi, lambarsa ta aiki 521281, Constable Baba Gana Mala. A inda yake aiki sai nemi a bashi dama zai zo gida ya ga mahaifinsa. Tsoron da ya zo gida a wannan anguwa na Artillery a nan Maiduguri, su wayannan ɓata gari sun gungu wajen, suna ganin shi suka afka mishi har ɗaya daga cikinsu ya sa wuka ya cike shi a baya. To cikin mutane na gari da muke da a lokacin da abin ke faruwa, wani ya ɗauki bidiyo na abin. To Allah ya taimake mu, ya ba mu bidiyo din, a ciki muka kama wayannan mutane wanda muke zargin da haɗin bakinsu da sa hannunsu aka yi wannan. Cikinsu akwai Usman Audu shekara 20, Hawa Usman ita ma shekara 20, Aisha Musa shekara 19, Abba Bala shekara 20, Sunday Garba shekara 21, David Paul shekara 35, Muhammadu Garba shekara 19, Jude Eze shekara 37, Amici Abdulsalam Afocibi shekara 37, da kuma Indubisi Naji shekara 34. Zaka bincike na nan ana yi gadan-gadan a CID, wanda muka tabbatar da aikata abin kuma muka yi amfani da wannan bidiyo, to da shi za mu kai su kotu domin a yi musu hukunci na kisa. Shi wannan bawan Allah sai mu ce Allah ya ji kanshi da masa rahama, kuma iyayen Allah ya ba su dangane wannan rashi. So daga ƙarshe ina so da amfani da wannan dama na yi kira ga iyaye. 'Ya'yan da muka haifa kiwo ne aka bamu, Allah zai tambaye mu a kansu. Tarbiyya da muka ba su, to ya zama wajibi akan iyaye mu rinka sa idanu akan 'ya'yanmu, mu ga da wa suke tafiya, waye abokanansu. Ba wanda ake haihuwa a zaman ɗan iska. Akwai abin da turawa ke cewa peer group influence. An ce in kana so ka san mutum, ka duba waye abokin shi. To yawanci da wayannan yara wasu gurɓatattu ne, ila ba amma 'yan nan bane zuwa su kai daga wani waje. Su suke jin su suke koya musu wannan halayen shaye-shaye da ɓace dukiyar jama'a, wanda har yakan kai ga kisa. To ya zama wajibi ga iyaye mu rinka sa ido akan tarbiyyar 'ya'yanmu. Wannan hakki ne da ya ɗoru a kanmu. Sannan kuma malamanmu da dattijawanmu da masu gari mu yi ƙoƙari mu rinka ba 'yan sanda rahoto, saboda masu aikata wannan laifin da masu sai da waɗannan miyagun ƙwayoyin a cikin jama'a suke zaune a unguwanni. Ya kamata in muka ga abin da ba daidai ba to mu faɗi, da mun ga abin da ba daidai ba mu faɗi. Mu kuma ya zama wajibi a kanmu, yana cikin tarbiyyar aikinmu. Duk wanda ya ba mu rahoto ya zama wajibi, tilas ne mu sakaya sunan shi. Babu zancen cewa ka gaya mai 'yan sanda za a ce wane ne. In ma mutum na ganin ba zai iya gaya ma ɗan sandan da ya gani a hanya ba, ƙaramin ɗan sanda, to ƙofofin kwamishinan 'yan sanda a buɗe yake da muƙarrabe na. Kowanne ka gani cikinsu ka ce masa ga abu da ka ga yana faruwa a wani je, to insha Allah bayan za mu sakaya sunanka kuma za ka ga an ɗauki mataki.
a kakakin 'yan sanda dama akwai lambar wayan da ya ba jama'a wadda take tafiya da 0813-579-204, wanda akwai wani bayani da ake so a faɗi ana iya kiran wannan lamba. Sannan kuma masu irin manyan wayoyi da ake cewa android za su iya bude shagon da ake kira play store a google, shago ne na yanar gizo, to za su ga wani abu da 'yan sanda suka yi da inspector general na 'yan sanda ya sa ana kiran shi rescue me apps. To duk wani abu da ke faruwa in ka faɗi haka abin zai zo nan take ga cibiyarmu na kula da yanar gizo wanda muke kira C4I a nan headquarter. So daga ƙarshe ina so ƙara jaddada cewa ba za mu yi gaji ba akan tabbatar da cewa mun kyautata halin tsaro a cikin nan birnin Maiduguri da kuma kewaye. Ya zama wajibi a kanmu, hakki ne a kanmu mu tabbatar da mun kare lafiyar jama'a da dukiyarsu. Shi yasa muke nan, kuma akai za a yi mana hisabi in ba mu yi daidai ba. Mun ga irin halin da muka shiga da, yanzu Allah ya taimake mu, zaman lafiya ya zo, amma wasu ɓata gari suna nema su kawo tashin hankali wanda zai iya shafan tattalin arziki da cin gaban al'ummarmu. So tunaninmu akan haka yake, wannan samane za mu ci gaba da yi, ba za mu gajiya ba, kuma da mun yi za mu kai su kotu. Daga ƙarshe ne muku godiya da kuka ansa kiranmu kuka zo wannan jawabi na kan ayyukan da muka yi a cikin wannan wata na Yuli